guda biyun da na filin parking an samu shago 4,000 na yan tebura mai kwanda da gwamnati take da 1,200 da wani abu ayin kaga abin za ka ga lalle ni ma na yi kokari wannan kada at least an fitar da gwamnati saboda idan aka zo wani rasa gurinsa mun shiga uku a ciki za su yi wannan haini amma aka yi wannan babu wata to ya zamu da malam kato sojoji suna so in canja san kai su shek isi aka na biyu to ka ga filin aiko na san filin yanzu nan mai kamata shi to gurin dan ba zai dau kasuwa ah kasuwa daukan kasuwa da gudu zai yi kasuwa nan gurin da gudu kuwa yes ayita in form of kaman yanda muka zano maka kasuwa plaza kasuwa sosai eh rufaffiya gini daya eh gini daya a shige ko ina komai dai a hade komai ayi a ciki komai a gurin sannan gurin parking ko kuma a rarake kasan to ayi parking a kasa ayi parking a kasa dai ya safar guda idea rarake kasa a fata kasa eh dan zai shiga a tashi su zan da lokaci wanda zai nemi gurin da za a yi to a kai su kware okay to yanzu zan kara duba gurin sosai shi ka duba sai fara neman site plan na gurin zan ga mishi fito da shi in ya dawo zan ga mishi kai magana a fito da shi a kawo sai ka ga girman sa sannan sai a ga meye kuma za a saka da zai fitin din sa a kawo maka proposal duk wanda ka dauka a ciki to ita kuma plaza fa sai yau shi za a yi ka ga mana to za mu sa abiya compensation din sa dama akwai compensation da akwai compensation akwai compensation akwai akwai compensation ne shi akai akwai compensation ko sai wannan eji da yanzu bata ba mu ba kuma dai za ta ba ku jagoranta da to nawa ne gasu guda office din deputy governor ka san cewa ko adama su ba a karba ba akai aka gama shi wannan ma haka dan din shi ba mu karbu ko sisi ba ga dan din shi tun advance payment ne ko a tun advance payment ga office din deputy governor shine 35 million to ga dan din shi a roches ko roches 69 dan din shi shi kuma 220 Power Hill ba ta biya shi dan agunda ba. Rarraba su ne in ka haɗa su a cikin gida za ka ga inda suke. Nan. Ce bai da ita hannun lokacin shi power hill okay kawai ya fara ayi nisa certificate zai fara yi nisa aikin shi yayi nisa sosai certificate zai yayi nisa dan agundin ne ba abin da aka saboda compensation saboda compensation
Allah ya daraka lafiya. To Allah ya daraka lafiya. Allah ya daraka lafiya. To akawanta sai da safin. Ya, to sai da safin ku. Yawa.